A psychology akwai abin da ake kira emotional detachment. Irin mutanen da ke da wannan ɗabi'a ta emotional detachment za ka ga idan suna magana a nutse, suna da murmushi, suna nuna kamar suna son mutane, ma'ana sun iya mu'amala dai da mutane. Asali ma za ka ga mutane suna ganin su kamar ba su da wani matsalan komai ta mu'amala, amma su kaɗai su suka san yaya suke ji. Su suka san irin yanayin tsarin tunaninsu. Su a koyaushe sukan yi tunani mai zurfi, kuma tunanin idan wani abu mummuna ya faru yaya za su yi. So kafin ma abu mara daɗi ya faru sun riga sun yi wannan tunanin har sun tsara yaya za su yi su overcoming wa'innan tunanin. Kuma su kaɗai suka sani cewa ba su ma damu da mutane sosai ba. Su ba su damu da dole sai sun yi mu'amala da mutane ko sai sun yi abokai, saboda su ba sa iya fahimtar yaya mutane ke ji. Misali idan abokinsu ya kasance ko ya samu ɓacin rai, za su iya yi wa abokin magana mai daɗi, kuma za su iya gaya wa abokin gaskiya, yayin da ko da gaskiyan mara daɗi ne za su iya gaya wa abokinsu gaskiyan al'amari. Amma fa ba sa iya sanin shi wannan yaya yake ji, yaya abokin, yaya feelings ɗinsa yake, yaya yake ji a cikin ransa. So irin wa'innan mutane ba su da wani abu da suke ganin cewa ba za su iya rayuwa idan babu shi ba. Ba su damu da ƙoƙarin ganin cewa lallai sai sun ajiye abokai ba, ma'ana sai sun yi keeping friendship ba. Idan aboki yana so a yi friendship za a yi, yayin da ya ja baya sai ka ga su ma sun ja baya. Haka kuma ba sa iya keeping contact da tsofaffin abokansu, ko kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda da suna tare sosai amma sai wani dalili ya sa suka rabu, kamar raba gari, ko da sun saba gurin aiki suka rabu da dai irin haka. To sai ka ga ba sa iya keeping contact sosai da irin wa'innan abokan, tsofaffin abokansa. Wannan amma kuma wannan baya hana idan suka sake haɗuwa da su za su sake haɗewa kamar ma ba a taɓa rabuwa ba. Amma ba sa iya maintaining wannan zurfin relationship ɗin, saboda su sun san cewa matsalar su ba su damu da ganin cewa dole sai a haƙo akwai wanda dole sai sun yi rayuwa da shi ba. Su yanda suke tunani shine shi rayuwa da duk wanda za ka haɗu da shi a rayuwa kamar matafiyi kake. Idan kana tafiya of course za ka gamu da mutane, kuma at a certain period of time za kuma ku rabu. Mutane masu irin wannan halin ba sa iya zama a wurin da ake disrespecting ɗinsu ko kuma ba a san darajarsu ba. Za ka ga da zaran sun ga akwai wulaƙanci ko an ƙasƙantar da su, ko dai an yi musu wani abu, za ka ga silently za su janye jiki. Ba sa making fuss, ba za su yarda sai kun yi faɗa kun kai ruwan rana ba, a'a, kawai za su ja jikinsu su fita harkan mutum. Saboda wannan abu da suke yi ba wai yana nufin suna da mugun hali ba ne ba, a'a, su kawai tunaninsu shine ai babu wanda ya zama dole sai an yi rayuwa da shi. Sannan kuma suna jin daɗin zama su kaɗai, suna jin daɗin su ga su kaɗai suke rayuwarsu, suke abubuwansu, suna jin daɗin wannan. A iya liƙewa abokai, sannan kuma ba sa wulaƙanta su. Za ka ga koyaushe suna kamar tsaka-tsakiya. Su ba za su yi rayuwa da aboki ko ɗan uwa na cewa ba zan iya rayuwa ba in ba wane, kuma ba za su wulaƙanta mai shi ba. Za ka ga koyaushe suna tsaka-tsakiya. Irin wa'innan mutane ana musu kallon kamar su suna da natsuwa, suna da hankali, suna da fahimta da dai sauran abubuwa, saboda ba sa son hayaniya, da wuya ka ga ana faɗa na tashin hankali tare da su. To amma su kaɗai suka san irin damuwar da suke da shi na ganin cewa su kamar they are cool, kamar ba su damu da mutane ba deep inside, saboda su ba sa iya fahimtar fa yaya mutane ke ji. In kana cikin damuwa za su baka shawara, za su nuna maka sun damu, za su gaya maka gaskiya, amma fa ba sa iya jin yanda kai kake ji, ba sa iya kwatanta yaya abin yake a cikin ranka. Su ba sa iya kwatanta wannan. Amma kuma aka ga sun iya mu'amala da mutane, kawai dai su babu wanda ya zama a haƙo sai sun yi rayuwa da shi, kuma suna jin daɗin rayuwa su kaɗai.